Assalamu alaikum ɗan ƙasa, sunana Bechi Baba Ahmed, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a Labour Party. Zan nuna mana yanda za a ba mu ƙuri'a. Ɗan yatsan nan da ake gani ba wannan ba, wannan da ake gani wanda bai kai wannan kauri ba, wannan za a yi amfani da shi a taɓa inki, sai a daidaita ɗan yatsan inda tsakiyar ya nuna Labour Party LP, inda akwai ruwan ganye da kuma ja, a tsakiyarsa akwai uba, uwa da ɗa. Sai a yi santa nan wurin kawai zai taɓa, kan ya taɓa na sama, kan ya taɓa na ƙasa, daidai haka. Kada a yi haka a zo ta hannun dama in mutum ba dame ne, gefen dama sai ga shi ansa. Bai taɓa ko ina ba, daidai santan Labour Party mai iyali. Ga wannan an ba mu ƙuri'a, an ba mu amanan ceto ƙasar nan daga mugun halin da muke ciki. Allah ya ba mu sa'a.